ja zamanin magajin gari. Allah ja zamanin magajin gari. Ko suna so ko ba sa so sai ka mulki garin na iya. Dakata karka so. Wani sabo mai dauke da sabon kallon shiri ƙayatacce don ku aka yi dake da ni da su da mu nema don cire kwarkwatan idanunmu. Kawai sarkin fada sa san dogaji ta gana ni. Yanzu abinda sarkin fada zai mu kenan. Na rantsa da Allah dama duk a garin nan na san bani da makiya wanda ya wuce da liman da waziri. Kaga wannan zaka samu rawanin mai garin ku ta gefen dama zaka yanka zaka je ka bunne shi a gargashin tsamiya. Sabon kabari nake. Kowa ya ganni satina Allah. Sai ni kwarton uwa a kama ni a fallasa tsohuwa a banni in ci gaba da barna. Kari tsoron Allah. Ka san halin mutane sai hankali. Garin na iya. Wani irin kira ne haka? Sai ka ce kana bi na bashi. Yawwa dama ina son wannan kilishin da na kawo jiyan ne nake so wallahi dan kin ga daga fada take. A fajajin yunwa nake ji wallahi. To na cinye. Wai duk abin da nake yi a waje amma yanzu gida a ce wani ake juyawa fi sabilillah. Sarkin garin na iya. Wuri na yake zuwa ina masa aski. Akwai shekarar da na yi masa aski da ya je shi rumbu ya kai dawa dauri wajen 10 ya dauka ya bani ya ce mun gashi in je in ci abinci. Akwai lokacin da raƙumi ma bani na je na soke na yi laiha da shi. Garin na iya. Wato marka na yi mugun farin cikin dawon. Kin ga wato yanzu amfanin noma ya riga da ya gama nuna. Kawai ban tattaro ne a sayar. Amma na auren nan ma in biki gurin to kai ka taimaka mu. Dan uwarka baka san ni ma san ta nake yi ba zan je ba kuma ko za ka aure ta sai na sa hana. Wai kuje cewa ne kan. Shiri ne mai dogon zango wanda zai dinga zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Shehu na Comedian Garin na iya. Wallahi garin da ina ci sarautan garin nan Allah bawa na zan mai. Dan ka dade a nan wurin na same shi. A nan da nazo a nan muka yi magana da shi. Ka tabbatar? A nan yake laba. Wanda ya ɗauki nauyin shirin Awal BBK wanda ya tsara labarin ya kuma ba da umarninsa Prince Ali Amin Garin na iya. Shiri ne mai dogon zango wanda zai dinga zuwa muku. To fa ga zobe. Duk wanda ya sa shi a hannun shi Allah ya taimake shi zobe ya ja. To fa zobe kujera ta zama tashi. Alhamdulillah. Zobe ya yi ja a hannun sarkin fada. Hako. To ba komai bane dama. Duk wanda zoben nan ya ja a hannun shi. To abin da zai faru a cire mishi kai. A'a sani. Dole ne na sare kanna. Garin na iya.